inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Allah ya yi ma Alhaji Isa Bawa wato sarkin Gobir rasuwa a hannun 'yan bindiga wato wanda suka sace shi a hanyar Sokoto. Wato asiri ya tonu ne daga baya da aka yi hira da yarinyar shi wato ɗazu da safe har take bayyana cewa cin da suka kama Fulani wato matan Fulani da suke siyar da nono a wannan garin nasu na Gobir suke kaman tare da 'yan bindiga suna leƙen asiri sai su rika ba su information akan yadda garin yake tafiya. To da 'yan Gobir din suka gane haka suka sanar da sarki, sai sarki ya ce daga yanzu a daina barin su sai da nonon gaba ɗaya. To wannan dalili yasa sai aka gayyaci shi sarki wato wani mitin akan sai dai ya bar su rika sai da nono su ci gaba da kasuwancin su kamar yadda suka saba. Shi kuma sai ya ki yadda. To wannan dalili shi ne yasa aka biyo shi hanya aka atakin din shi aka kama shi kuma har ta kai ga ƙara kwana. Allah ya mishi rahama. Wato gaskiya akwai rashin imani a wannan lamari, amma dai ban san ra'ayinku ba, amma wannan rashin imani ya yi girma da har aka kashe wannan dattijo bawan Allah da ba abin da ya yi, yanzu duk zunubin da ya koma kanka. Kai gaskiya babu dabara a wannan abin. To gashi dai kuna ganin jana'izar shi ma an riga an yi sallaci gawa ba gawa, ko in ce an yi jana'iza an taru an yi sallah amma kuma ba gawa. Gashi kamar yadda kuke gani ɗaruruwan mutane ne suka taru a garin na Gobir suka yi sallah, samari da yara da matasa duk gasu nan dai an yi sallah. Allah ya mushi rahama, Allah kuma ya kyautata namu ƙarshe, kuma Allah ya ci gaba da tona musu asiri. Sai ku danna like ku mun subscription saboda ku karfafa ko wani update zan faɗa muku kamar yadda kuka saba. Idan kuna da wani ra'ayi sai ku faɗa a comment section. Na bar ku lafiya.